meeting a can do ke yana da commando kaina yana kewaye yanda saba in ya shigo sai ya kewaya ya gaida jama'a kuma ya shaida ma wadanda yake shaida ma ga yana yana kewaye ya dauki da marabula ya darma shi kuma manzo hamidin har yau bai darma ba da marasha manzo hamidin ya kare wato addu'a tashi ga can ya dauki da marasha bai darma ta bare yanzu ya dafi Muhammad Idi sun dafi juna manzo hamidin daga hannunka Muhammad Idi daga hannunka arbitin sun shiga haka aninga kan basambu Muhammad Idi aninga kan basamba ma kwanda kan bakatu su manzo nga Albitu bani ne ngai ba yace sun shirya ta wakin da borho Tilaberi borho Ambusa Muhammad Idi commando manzo hamidin Muhammad goga manzo ceci Manzo, yani mishiga Muhammad Idi ya kya. Arike hannu Muhammad Idi. Muhammad Idi shi ma ya samu hannu. Hannun dama na manzo Hamidin. Muhammad Idi ya samu hannu. Muhammad Idi ya samu kawa. Ana manzo samu. Muhammad Idi ya kai. Ya wuce. Commando. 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 Wallahi. Commando ya wuce.